Sannu da zuwa jama'a zuwa wannan SMCDAO tutorial. A wannan tutorial zan koya muku ya ake siyan wikiCat da Trust Wallet a PancakeSwap, KuCoin ko sauran dexes da ake siyan su crypto a kansu. So yanzu za mu bude Trust Wallet namu. To in ka bude Trust Wallet dole ne kana da ka siye BUSD token ko kuma ka siye BNB token. Amma in kai mai koyowa ne zai fi maka ka siya BNB token domin da shi ne da ka yi swapping zuwa wikiCat. Wato swapping din shi ne siyewa. To kuma kana son BNB din ya rage kuma domin gas fees ko? So in ka riga ka siya BNB naka, abinda za mu yi shine na farko za mu kara contract address na wikiCat a cikin Trust Wallet namu. So yani ne za ka yi ka buga add tokens. In ka je add tokens sai ka buga plus sign da yana nan a sama a hagu, sai ka sa network zuwa Binance Smart Chain. In ka sa network zuwa Smart Chain, abinda za mu yi shine mu copy contract address. So za ka je telegram group namu sai ka rubuta CA. In ka rubuta CA ka tura, Rose za ta tura maka wani nambobi wato contract address kenan da ka copy sai ka kawo Trust Wallet sai ka pasting a ciki. Kuma in ka yi pasting nashi za ka ga details na Trust Wallet din zai fito, na wikiCat din zai fito. In ya fito za ka gan sunan da symbol nashi. Abinda da ka yi za ka buga save kawai. Ka gan save a sama ta hannu dama sai ka buga save. Bayan buga saving za ka gan wikiCat naka a gaban Trust Wallet naka in ka bude haka ko? To yanzu za mu je PancakeSwap mu siye wikiCat. In ka duba kasa za ka gan browser ko? Sai ka buga browser. In kun buga browser sai ka rubuta PancakeSwap.finance. PancakeSwap.finance za ka rubuta sai ku buga shi sai ku tura. Bayan ya gama loading za ka gan page din nan haka ne. Kuma in ya gama loading sai ku duba ku tabbata wai network din a smart chain ne sai ku buga connect. In kun buga connect sai ku taba Trust Wallet. In kun buga Trust Wallet sai ku buga connect. Kun gan ko yanzu ya connecting. Kuma in ka duba gaba yanzu za ka gan wallet naka nan a connected. To ku siya sai ku duba hannun hagu ta kasa za ka gan an rubuta trade domin muna so mu siya wikiCat namu ko sai mu buga trade din. Bayan mu buga trade din za ka gan zai kawo mu wannan page din gurin kenan da ake swapping. Wato in kana so ka siyewa din anan ake swapping. Ka gan balance na kenan 0.39 BNB. In ka duba kasa za ka gan cake sai ka taba cake din. Yanzu muna so mu rubuta wikiCat ne a gurin sai ka rubuta wikiCat. Ka gani ko ya fito? Yanzu da ya fito me za a yi sai ka buga importing. Ka gan sai ka rubuta I understand sai ka sa. To yanzu da kana so ka yi shine ka yi swapping din daga BNB zuwa wikiCat. Amma abu na farko da za mu yi shine za mu je slippage tolerance domin ba sani ba za a iya samu mutane da yawa kuma suna so su siya wikiCat so daya. Don shi ya kamata ka dan sa slippage naka ya dan yi dan sama. Amma kar ku damu, slippage din bai karbi kudin ku ba ko? So in kun taba gurin settings din zai kawo ka wannan page din kuma sai ku rubuta slippage da kuna so. Kaga yanzu za mu rubuta 10 a slippage. Wannan din zai yadda transaction namu yayi sauri ko? Sai yanzu za mu sa swapping mu gani 0.05. Bari mu yi 0.05, that's kamar $12 kenan. To ka gani ko? Ya fitar da number wikiCat da zai samu wato 28 billion wikiCat tokens ne za mu samu in mun siye shi haka. So yanzu za mu buga swapping. Ka gani ko? An ce confirm swap sai ka buga confirm swap. Yanzu yana smart contract call. A nan kawai za ka buga confirming. Sai in kana da password sai ka sa password naka. Sai mu jira shi
ya processing, jira shi ya gama processing. Sai mu jira kawai, ka gani ko ya siya. So yanzu ka buga da ka buga add wikiCat to wallet, amma muna da shi ko, so sai ka buga close. Sai ku dawo wallet namu. In ka dawo wallet sai ka refreshing nashi, da ka ga wikiCat namu ya appearing. Kun ga wikiCat namu ko? To haka ake siyan wikiCat da Trust Wallet. Bai